Yala ka ta gaba. Ta gaba shi ne gaba. Kaga Tinubu. Kaga Tinubu. Ka je bila kaga Tinubu. Ka je bila kaga Tinubu. Nagode. Bai gaishe ba ya ringa cewa zai je ga Tinubu. Ka je ka ga wahala dai. Ba dai Tinubu za ka gani za ka ga wahala. Kai ina zaka? Tinubu zan je gani. Ibola zaka je ka gani ba Tinubu ba. Kai samu shi a haila.